Labarin rayuwa. Shirin tsangaya kashi na hudu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai farin jini, wato labarin rayuwa, inda muke tsaka da kawo muku labari mai taken tsangaya, wanda yau za mu shiga cikin labarin kashi na hudu. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda Alhaji Bello ya zo tsangaya domin neman suwane ne asalin iyayen wannan yaro, wanda a take Malam Mahariz ya nuna bai san iyayen wannan yaro ba. Lokaci ɗaya fuskar Alhaji ta canza, ya yi wa Malam Mahariz wani kallo mai cike da tuhuma. A nan muka tsaya, in Allah ya lamunce kuma a yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku biyo mu don jin yadda shirin namu na wannan mako zai kasance. Tsananin damuwa ta bayyana a fuskar Alhaji Bello, jin cewa Malam Mahariz bai san asalin garin su wannan yaro ba. Lokaci ɗaya ya nutsa cikin zuzzurfan tunani, yana tuna irin gwagwarmayar da ya a rayuwa. Zuciyarsa tana saƙa masa cewa wai dama har yanzu ana irin wannan ƙasƙantacciyar rayuwar? Yaushe al'ummar mu za su gyaru? Malam Mahariz ya kula da halin da Alhaji yake ciki, da alamu na wayin cewa ya fara magana. Ai da yake dama irinsu suna da yawa wa'annan almajiran. Akwai garada da suke zuwa daga ƙauyuka, in sun zo rani su suke tahowa da su. Kuma yanzu haka ma wannan yaro gardin lazumi ne ya taho da shi. In kana buƙatar ganin shi, na san yanzu haka yana iskali, sai a tura a kirawo shi domin a ji ina ne garin su wannan yaro. Alhaji ya dawo hayyacinsa, ya kalli Malam Mahariz cikin tsanaki, ya ce babu laifi, ina neman wannan alfarmar a wajen kamalan, da Allah a nemo gardin da ya zo da wannan yaro, domin ina so in je in ga iyayensa, kuma na zo da alkhairin da insha Allahu ba iyayensa ba har ku kanku wannan tsangayar taku za ta amfana da alkhairin da na zo da shi, amma dai yanzu ina so in ga iyayen nasa a matakin farko. Malam Maharizu ya ji daɗin bayanin Alhaji Bello. Lokaci ɗaya ya kwala wa wannan gardi da ke tsaye a kan yara, yana ta kayya a kan cewa su karatu kira. Wannan gardi ko ya taho cikin ladabi, ya tsuguna a gaban malam, ya ce ala gafata malam gani. Malam Mahariz ya kalle shi ya ce ka zagaya maza ka je iskalin da gardin lazimi yake, ka ce ina son ganin shi yanzu zai zo cikin hanzari. Wannan gardi ya amsa cikin biyayya, ya miƙe ya ɗauki hanya ya nufi iskalin da gardin lazimi yake. Suka ci gaba da hira, wato Alhaji Bello da Malam Maharizu, ga kuma almajirin a zaune a kusa da su yana sauraron hirarrakin da suke tattaunawa. Jim kaɗan wannan gardi ya shawo kwana tare da gardin lazimi, suka ƙaraso inda malam suke a zaune shi da Alhaji Bello. Cikin girmamawa, fuskar wannan gardi, wato gardin lazimi, cike take da tsoro da alamar tambaya a yayin da ya ga Alhaji tare da almajirinsa. Ya zo ya zauna a gaban malam cikin girmamawa, ya gaida malam sannan ya gaida Alhaji. Malam Mahariz ya kalle shi, ya tambaye shi cewa gardin lazimi, wannan almajirin cikin ƙolawanka ne, daga wani gari ka taho da shi? Gardin lazimi cikin yanayi na tsoro da firgici ya kalli malam, ya ce ala gafata malam, Allah ya sa dai ba wani abin ne ya faru ba ake neman garinsu. Malam Maharizu cikin nutsuwa ya kalli gardin lazimi, ya ce a'a babu abin da ya faru, kawai dai Alhaji ne yake so ya je ya ga iyayensa, don ya zo mana da alkhairan da mu kanmu ma za mu amfana a wannan tsangayar insha Allah. Sannan gardin lazimi ya saki jikinsa ya kuma saki zuciyarsa, ya ce ƙwarai kuwa wannan yaro yana cikin yaran da iyayensa suka tattaro min a garin da na je noma. Dama duk shekara in zan dawo suna haɗo min yaransu in taho da su makaranta domin neman alkur'ani.
to garinsu yana can kewayen garin Ali, a nan ƙauyensu yake. Alhaji ya kalli Gardin Lazimi ya ce, yanzu bawan Allah, idan na umarce ka da Allah ka jagorance ni yanzu mu je in ga iyayen wannan yaro, za ka iya kai mu ba damuwa? Gardin Lazimi cikin tabbatarwa ya amsa, ƙwarai kuwa Alhaji, babu laifi, insha Allah, in kana so yanzu ma sai mu tafi, don garin nasu ba shi da nisa sosai. Alhaji Bello ya juya ya kalli malam ya ce, malam, to idan ka amince da Allah, ina so da kai da shi wannan bawan Allah da kuma wannan almajiri ku zo mu hau mota ta ga ta can, mu je zuwa garin su wannan yaro domin mu gana da iyayen shi mai maganganun da zamu da su baki daya, in ya so sai mu dawo tare. Malam Maharazu cikin gamsuwa ya nuna, to babu komai malam, ai babu damuwa, kai Gardin Lazimi je ka shirya sai ka fito mu tafi, ni ma bari in shiga gida in yi sallama da iyalin sai in zo mu tafi. Gardin Lazimi ya tashi cikin gaggawa ya tafi ɗakin da ke aje kayansa, yayin da shi kuma malam ya miƙe ya shiga cikin gida da niyyar ya kimtsa ya fito su tafi. Jim kaɗan Gardin Lazimi ya fito ya canza kaya ya sa hula. Ba da jimawa ba shi ma malam ya fito daga cikin gida rike da carbinsa. Alhaji ya miƙe suka nufi inda motarsa take a tsaye, yayin da direbansa yake zaune a gaban mota yana daddanna waya. Alhaji yana ƙarasowa, direba ya sauri ya miƙe ya buɗe wa Alhaji mota. Alhaji ya shiga gidan gaba, shi kuma malam Maharazu da Gardin Lazimi da wannan almajiri suka shiga gidan baya. Alhaji ya kalli direbansa ya ce, za ka kai mu unguwa, wani ɗan ƙauye ne nan babu nisa. Direba ya kalli Alhaji ya ce, to Alhaji babu laifi, Allah ya kai mu lafiya. Direba ya ja mota suka ci gaba da tafiya. Sun kwashe kimanin awa 1.5 suna tafiya. Gardin Lazimi yana nuna hanyoyin da za a bi domin a je wannan ƙauye, har Allah ya kawo su. Wani ɗan gari ne haka irin na manoma, wanda yake cike da ƙasar noma da albarka. A hankali har suka iso ƙofar gidan mahaifin wannan yaro, inda Gardin Lazimi ya ishara cewa to Alhaji, Allah ya kawo mu nan ne. Direban Alhaji ya nemi guri ya yi fakin, dukansu suka fito daga cikin mota. Gardin Lazimi ya je ƙofar gida ya ƙwala sallama. Gida ne irin na ƙasa. Bayan sallamarsa jim kaɗan, mai gidan ya leƙo cikin girmamawa. A yayin da ya ga Gardin Lazimi tare da malam har da Alhaji, lokaci ɗaya ɗan kiɗime, cikin girmamawa ya fito ya faɗi ƙasa yana gaisuwa. A'a, manyan baƙi mukai, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, ina zuwa. Ya shiga cikin gida, jim kaɗan ya fito da tabarma ya shimfiɗa musu, ya musu izini suka zauna, sannan ya koma cikin gida ya kuma ɗauko ruwan sha a cikin kwanon sha, ya fito ya ajiye musu a gabansu, ce bismillah, ga ruwa na san an sha tafiya, hanyar tamu da ɗan zurfi. Bayan sun zauna ya kalli yaransa da ke tare da su, a'a, su Shazali 'yan makaranta, ɗancin uwa dawo daga nan. Ya ja shi jikinsa yana masa wasa irin na uba da ɗa. Alhaji ya kalli yanayin yadda suke wasa da uban nasa, tausayi ya kama shi. Lokaci ɗaya idonsa ya cika da ƙwalla. Bayan sun gama gaggaisawa, Alhaji ya gabatar musu da uzurin da ya sa ya buƙaci ganin mahaifin wannan yaro. Ya ce, da farko dai sunana Alhaji Bello, ɗan kasuwa ne ni a jihar Kano, wanda Allah ya yi min arziki daidai gwargwado, kuma ina tare da iyalina cikin wadata. Dalilin ku da ya sa na ce lallai sai na zo na ga mahaifin wannan yaro shine irin ƙanƙantar shekarunsa da na gani sun yi daidai da shekaruna a lokacin da iyayena suka kai ni makaranta, wanda a maganar da nake muku a yanzu ban san a ina iyayena suke ba, ban san garinsu ba, ban san kamanninsu ba, ban san ya za a ingansu ba. Wannan dalili ya sa na ce lallai ya kamata in zo in ga mahaifin wannan yaro domin in ba ku takaitaccen tarihin rayuwata
da irin gwagwarmayar da ne har na zama yadda nake a yanzu, wataƙil zai zama izina ga wasu iyayen domin ya zama darasi a cikin rayuwar da muke ciki yanzu. Ya numfasa tare da nufin ba su labarin wane ne shi. Kash masu sauraro, za mu ja akalar wannan shiri a wannan gaba. Ku biyo mu a shiri na gaba, wato kashi na 5 na labarin rayuwa mai taken tsangaya, domin jin yadda labarin rayuwar Alhaji Bello ya kasance. Muna ƙara jan hankalinku idan wannan shine karon farko na haɗuwa da mu a wannan tasha mai albarka, da ku danna mana subscribe ku kuma taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun wannan labari. Sannan kuma ƙofar mu a buɗe take domin jin shawarwarinku ko ƙorafe-ƙorafenku, ko kuma wani darasi kuke ɗauka a cikin wannan shiri namu mai albarka. Mu haɗa shiri na gaba idan mai duka ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.